Assalamu alaikum. Dan Fulani. Dan Fulani rake ne ake sha? Wala rake ne nke sha. To ya raken kuwa? Ai ba yau. Akwai daɗi? Babu. Ba daɗi? Kai. Dan Fulani ai baka sani ba. Wallahi na je na samu wani fim mai zafi a wata. Ka ganta ne ai toce. Toce. To ya bari in kamo ma shi ka gani amma ya za ka bar raken? Za mu kalla tare. A'a ban bada. Bari ka gani fim ɗin fana da kyau mai zafi ne faɗa za ka ga yadda ake duka. Ko ba ka san na faɗa ne kai? Ha ina so. Ai ni in je kusha ne. Yawwa to shine ba ni. Sai an kamo? Sai an kamo ma ka gani ne? Dan Fulani ba wayo zan ma ba ka bani rake ina sha zai fi daɗi na kamo ma. Na sani ai. To rajira in kamo ma ka gani. Shi nan to ba ni kawo ka gani ai aka ga wannan fim ɗin mai kyau ne a zan fara kamo mai na ga an fara kusha Ƙur'ani ya buge shi ban kamo mai faɗan ba wannan ba mai faɗan ba ne aka tuna min da wani lokaci ka san a ƙauye lokacin babanmu yana da wani jaki yana gaya ma jakin yan kuma akwai dama wani yana yana tuka tirela ina jin ka yana duka sai wata rana ya dawo da tirelan nan ya faka a ƙofar gida da ya faka a ƙofar gida sai kawai dama da rodi ya dawo ya ci ko rodi da wannan tirela shi ko jakin na yana fitowa ku shege haka yake kukan shi yana fitowa wato kukan shi dai irin kamar motar dai ta ibo kayan nan inda jaki yake kuka dai ina gaya ma yana zuwa ya zo kofar gidan nan kawai ya kama ya dinga tun yana ci da ɗaiɗai ya gama da rodin nan duka shi jakin wallahi jaki wannan wanda na sani shi ya kan ya ci rodi wallahi rodi dai wanda dai ake rodi ake hada abun nan rodi karfe dai wanda na sani ya cinye gaba daya shi jakin ya cinye gaba daya wannan wanda aka ciko motar nan da shi kai dan Fulani rodi wallahi samun kallon amma samun kallon ai ka san me mu dai share kyan gaba ɗaya kallon ya ka gani hauka yanzu idan ka ba zai gani ba amma shi jakin nan sai ka ce na zinari har ya iya cin abin nan shege mutumi na wallahi da akwai zinari a cikin shi akwai zinari a cikin dan Allah to ai bari ka ji abin da ya daure min kai kenan ni ma sai ka ce dai a ce kamar na zinari jaki ai bari ka ji babanmu ka san babanmu shine shi dalilin da yasa babanmu kullum yake kiran kanshi mai arziki wannan zinarin da ke cikin jakin ne amma ban daga zinarin da ke cikin jakin bai da komai a duniya sai shi kadai wannan zinarin ina gaya maka la dukiyan babanmu ne shi kuma jakin nan ba karamin ji da shi ake ba ka san me shawarar da zan baka dan Fulani inda ka gare kai ma yanzu nan talaka ne kamar ni muna fama da talauci wanda girma wallahi ko mara kawan ne yanzu ka tabbatar da jakin nan yana nan yawwa to jakin nan tun da yana nan abinda za a yi ni ka ganna nan na san dabaru kala ni ba haushe ne matsayi na ai baka kai ba Fulatani ba no na fi ai mu Hausa mun fi Fulani in dai dabara ne mun fi Fulani yana a wani yake so da kai kaya yi ba jakin nan za mu je mu sa aikin nafin din babanku Saka ya matsa hankali ba na daina ka bane. Mafita ce zan kawo mana wanda za ni mai arziki da ni da kai har da babanku. Inda shi yanzu babanku arzikin shi irin na yan da ne bai damu da duniya ta gani ba ta shaida yana da arziki. Shi dai gurin shi ya san cewa yana da shi ko da shi kaɗai ne. Amma ni yanda zan kawo mafita yanzu hakan duniya za ta shaida dukanmu mun yi arziki shine magana. Ina ban yadda ba. In aka yi kidnapping ɗin babanku
daga baya za mu je mu ɗauke wannan jaki mu je mu yanka shi a fiddo zinarin da ke ciki, za mu je mu sayar da zinarin. Allah da ma ƙarya nake maka, ba mu da wani jaki. Ba wani jaki wallahi. Dan Fulani baban kuɗin fa za a sako shi in an yi kidnapping din shi din, ka tsaya ka ji muna kafiya tsorata. Wallahi ba mu da wani jaki. Ba ku da jaki? Wallahi babu. Amma gaskiya kai ka mana abun nan, ni na ga hanyar arziki ya shaho. Wallahi ba mu da wani jaki. Wallahi ba mu da, dama tun ƙarya nake maka. Tun da kai yawan ƙarya ni ma kallon ba zan kamo ba. Bare kenan. Ka jira zan kamo, bare kenan. Zan kamo. Ba ni. Fulani ginti.